masu yin kalamai marasa kan gado, zaka ji ana yin kalamai marasa kan gado. Wannan abin bai zo gaban ka ba? Ka sake ji an yi? Tun da na zo ka sake ji an yi? Idan an yi zaka da wani na ce ka sake ji an yi? Ba ku bane yan jarida, ba ku kuke bin su kamfen ba? Na tambaya ka ji an sake yi? To bari in juya ansa. Inda an yi, mun yi aiki yanzu ba za a yi ba. Bi izinillah. To an toshe ko ina. Wayyo Allah na. Na ce ba za a yi ba. Tun da na zo ka ji an yi. Ba a yi ba, amma yanzu in an yi akwai matakin da za ku ɗauka. Akwai dokoki kenan da aka yi a kansu. Na gode Hajji, Allah ya saka da alheri. To kwamishina, kafin mu ba su masu sauraro dama a yawan abun nan rayuwa wanda ya saba wa addinanmu ne. Ya gane? In kana Kirista ba a yadda ka kashe wani ba, kana musulmi ba a yadda ka kashe wani ba. Ko? To balle ma kusan duk waɗanda muka kama duk yayanmu ne, yaranmu. Kusan duk. kuma sun sha ƙwayar kafin su fito da makaman. Na ce ma ba mun kama su a buge ma har da spiya a cikin aljihunsu. Ai ga sunan ne Alhaji. Ni wannan interview ma da office ina ne da na ɗauke ku mun je mun nuna muku gashi nan ƙulo-ƙulo. An ce gani ya kori ji. Amma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano wakili Muhammad, akwai kofar tuba ta su wannan 'yan kwaya kofa a rufe take. Ayo Allah ma ya ce ka ce a sefurullah ni waye zan ce ba kofar tuba, kai kana so ka halaka ni ko? Amma a shirye kuke idan za su tuba kenan. Za su tuba dama ƴaƴanmu ne ai. Ai abun da muke ba muna yi don muna kin su bane, actually don muna son su ne. Muna so su zama yaran kirki ne ai. Shi karatu yana